Yau ita ce ranar da za ta zama mafi muni a tarihin wannan makaranta. Tukunna ma baban wai ya bashi damar ya shigo yanki na. Kai me yasa ba za ka soke wannan jiji da kan naka ba? Kana jin cewa kai tsagiran duniya ne? A tare da shi da akwai tawagar ɗalibai 414. Mazaunin karamin wani yanki ne. Bin su zami muna roƙa su kamar mabarata? Me yasa ba za yi hukunci akan gaskiya ba? Wace ce ita yarinya? Budurwarsa ce yaya? Na rige ka dakata da ɗaukar wannan matakin. Ba sai ya haifar da ɗami ido ba. Kuna jin ba za a yi maganin ku ba? Ga daga ai ba ta taɓa yin ƙiƙaƙa. Sun ce a yi za mu basu ne? Miƙo min maƙyasta. Ku miƙo min maƙyasta na ce! Shagone! Ni Shagone, me bawa jajayen wuya mamaki? Na rantse muku ko da 1,000 inda ya kai Shagone. Makaranta fa wajen ɗaukar ilimi ce, ba matattarar 'yan jagaliya ba. Saboda haka mun kori wannan banzan yara. Baka da amfani, rayuwarka san bata da amfani. Babu sauran sasanci a tsakaninmu. Dole ɗaya ce za ta faru in ma ya rayu ko kuma ya mutu. Shin dama ban gaya muku cewa kada ku fusata shi ba? Shagone! Har a sono ne zan faɗa maka cewa ka yi ƙoƙari ka dinga sarrafa fushinka, amma kai ki fahimta ta. Kana jin hakan zai magani damuwarka ne? Idan har tausayi da kyautatawa shine so a idan duniya, to tabbas ta cancanci na sadaukar mata da rayuwata. Ka gafarce ni baba.